Ana ci gaba da tsokaci akan matakin da tsohon gwamnatin jihar Kaduna Mukutarra Malam Yaro ya dauka na komawa jam'iyyar APC. Yayin da shugaban matasan jam'iyyar nan mai kayan marmari NNPP Ambassador Muhammad Awal ya ce yanzu ma aka fara inda ya batun shigowa jam'iyyar su ne. Matashin dan siyasa karamin hukumar gabe ta jihar Kaduna Kumar Abdulkarim A Bako ya ce jam'iyyar APC ta yi an gani a yankin. To masu sauraron mu kadan kenan daga cikin shirin kowa ya dibo da zafi bakin sa na wannan rana wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar muku nake cewa a dakace mu. Jama'a assalamu alaikum barkamu da warhaka sannunmu kuma da sake saduwa a cikin shirin kowa ya dibo da zafi bakin sa shirin da ke baiwa kowa damar fadin albarkacin bakin sa ba tare da zagi ko kuma ketare iyaka ba kuma shirin na kawo muku batutuwan da suka shafi fagen siyasar Najeriya baki daya shirin kowa ya dibo da zafi na zuwa muku ne a duk ranakun litinin laraba da kuma juma'a da misalin karfe 8 na dare a kafafen mu na YCMC Media Kaduna Najeriya da ke yada shirye-shiryen ta a Facebook YouTube da kuma TikTok bari shirin ya faro daga can jihar Kano ta Dabo Tumbingiwa da jigajigan yan siyasa na ci gaba da tsokaci kan lamuran da suka shafi harkokin siyasa kwanan nan jam'iyyar nan na NNPP mai kayan marmari na ci gaba da janyo shugabannin kananan hukumomi dake karkashin inuwar APC inda suka koma NNPP yanzu haka wannan dai na faruwa ne tun bayan da gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf yayi nasara a kotun koli shugaban matasan jam'iyyar NNPP Ambassador Muhammad Awal ya bulle cikin shirin kowa ya dibo da zafi bakin sa inda yake tabbatar da cewa yanzu ma suka fara inda ya janyo ƴaƴan jam'iyyar APC a jiki ne zuwa biyar su ta NNPP. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Abba Kabir Muhammad Awal Musa, shugaban matasan jam'iyyar NNPP ta Najeriya. To a gashi rawatanni sun balla daga jihar Kano ana nuna cewa kusan wasu kana hukumomi guda biyu sun kara ficewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ku ta NNPP mai kayan marmari. So kamar yadda mai manema labarai mai neman labarai ke tambaya akan wannan bayanin da kake ji. Abin da ke faruwa a Kano dole ka yi tunanin wannan abubuwan su faru ba ma Kano ba Najeriya baki daya. Saboda in ka duba yadda abubuwan da muke cewa mutane alƙawari a Najeriya cewa idan suka ba mu Najeriya muna da tanadi wanda insha Allahu za mu daidaita wannan ƙasa tamu daidaicin da kowane ɗan Najeriya zai daɗi. To ba su ba mu ba sai mutanen Kano suka ga cewa mun cancanta sai suka ba mu. Wanda shine yanzu injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnatinmu na jihar Kano yake aiwatar ma mutanen Kano wasu ayyuka wanda yana kan saita Kano wanda duk wani ɗan kishin Kano dole ya tunanin ya zai ba shi goyon baya yasa kake ganin cewa mutane da dama za su bar wahin jam'iyya ta APC wanda suke tunanin sun kawo ta domin su samu canji amma canjin da suka samu sai suka samu canji ne na bala'i canji ne na masifa canji ne na talauci canji ne na wahala to suke tunanin cewa dole ne su tattara kayan su ko purpose su koma wannan jam'iyya mai albarka don yadda shi ne Abba Kabir Yusuf gida-gida gwamnatin Kano yake gudanar da tsarin mulkin shi wanda shi ne wannan tsarin tafiyar mu inda mun samu Najeriya da ita ma Najeriya haka take da ta muka cewa ta ci gaba an samu zaman lafiya mai dorewa da tattalin arziki. Akwai wasu hikima ne da jam'iyyar NNPP ke bi wajen kamo waɗannan shugabannin jam'iyya wanda suke ƙarƙashin jam'iyyar APC? Babu wata dubara yanzu mutane ne cikin da kansu karatun tare saboda halin da suka samu kansu. Da idan muna bin su muna gaya musu ku zo ga mafita suna ganin cewa a wata hikima ganin abin da ke faruwa ne a ƙasa sun tabbatar da cewa a yanzu halin da ake ciki babu mafita a gare su banda su zo su shigo wannan tafiya domin su ga cewa tun da sun ga lallai abin da muke gaya musu cewa idan suke muna za mu musu da ayyukan da za mu musu kuma suka ga ayyukan nan suna faruwa a Kano shi yasa suke ganin cewa suke baro jam'iyyunsu domin sun tabbatar da abin da muka faɗa na cikawa daga cewa mutane suna biyo babu abin da muke gaskiya gaskiya muka ce za mu musu kuma sun ga cewa tabbas gabar muna yawatar da gaskiya shi yasa kake ganin mutane suna wanda suna baro ba suna domin su ma su ga cewa gaskiya ta tabbata a yanzu haka yan Najeriya da dama suna ta korafe kan gwamnatin jam'iyyar APC sakamakon halin rayuwa da aka shiga me zaka ce akan wannan bangare to kamar yadda kullum muke magana mu adawa mu ba ta cin zarafi bane ba ta cin mutunci bane ba ma cin kowa ba ma cin zarafi kowa amma mukan faɗi abin da yake daidai ne anan mu ba za mu
shi ma kamar yadda kowa ya sani shugaban kasa da kanshi da wasu makarabun gwamnati da ke gwamnati suna hituwa suna ba ɗan Najeriya hakuri halin da kowa ya san halin da Najeriya ciki to muna nan muna masu jin sauraron su na cewa mu yi hakuri lalle canji zai zo nan ba da rufewa ba to muna nan muna jira mu ga wannan canji idan muka jira lokacin muka ga cewa ɗan Najeriya tana son ta shiga wani halin haƙuri wanda ya wuce wannan to hakika za mu fito da barkwatan mu muka cewa yadda za mu fita Najeriya domin mu maida ita hannun wanda ya kamata sai ta muna Najeriya da zaman lafiya da muke nema da talauci ya tattalin arziki ya dawo mu kowa domin ita Najeriya ba in talauci yawa lalle akwai rashin zaman lafiya wanda Allah ya da idan muka ga wannan hali shi wannan shugaban kasa ya kasa shawo kan wannan matsala to za mu yi kokari mu ga cewa ya da mu zo mu anshi wannan gwamnati domin mu daidaita Najeriya kamar yadda kowa Najeriya ke da fata. Shugaban matasan jam'iyyar NPP na ƙasa Ambassador Muhammad Awal kenan ke baiwa 'yan Najeriya tabbacin samun shugabanci na gari idan suka karbi mulkin kasar nan. To mu dawo nan jihar Kaduna inda ake ci gaba da fashin baki akan matakin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Muktar Malam Yaro ya dauka na komawa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP yayin da a gefe guda jam'iyyar adawa ta PDP ta ce hakan ba zai rage ta da komai ba. Malam Nuhu Mai Fada malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke nan Kaduna kuma dan jam'iyyar APC ya ce wannan mataki na dallatan zazzo mataki ne mai kyau da ya kamata domin kuwa APC na maraba da shi. Sunana Nuhu Ibrahim Mai Fada malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke nan Kaduna sashen kula da harkokin mulki. Ina da sha'awar harkokin siyasa da goyon baya ga wannan malam Muktar Malam Yaro dallatan zazzo da kuma duk inda ya tafi a tsari da tafiyar siyasa muna goyon bayan shi muna masa fata to wato kusan duk wani dan Najeriya ai daga 1999 da aka fara siyasa kusan ba jam'iyyar da ya amana imani da ita ta iya fitar da kasar nan daga halin da shi kamar jam'iyyar PDP saboda haka kusan ba wanda bai PDP ba a cikin manyan 'yan siyasan kasar nan illa in ka cire tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma shi shugaban kasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu wanda su ne kadai za a ce cikin jigogin siyasa manya fitattu wanda ba su taɓa yin jam'iyyar PDP ba amma daga cikin gwamnoni sanatoci ministoci 'yan majalisun tarayya da na jihohi kusan ba wanda bai taɓa zama a jam'iyyar PDP ba kafin ya koma wata jam'iyya 'yan kalilan ne ba su taɓa yin irin wannan tafiya ta siyasa jam'iyyar PDP ba na ɗaya kenan na biyu kuma wato jam'iyyar PDP ta samu dama a baya kuma ta barar da damarta saboda haka kusan duk halin da ake gani na ƙasa a yau mutane su daina cewa ba za a yi waiwaye a dan tafiya ba a'a duk wanda ka ga abin da ke faruwa yau ya fara cin in ciwo ne ya ci mutum ya cinye to dama ciwon yana shiga jikin shi tun ciki saboda haka wannan yunkuri da ya yi kiraye-kiraye ne na magoya bayansa da masoyansa a siyasa wanda suka ga iya biyayya da ƙauna da kyautatawa da ya ma jam'iyyar PDP an mashi tayin ya bar jam'iyyar PDP a shekara ta 2015 a lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe a jam'iyyar APC ta yi masa tayi duk wani tsohon gwamna duk wani gwamna mai ci a lokacin idan ya bar jam'iyyar PDP zai dawo APC to za a bashi tikitin takara ba tare da wani jayayya ba amma saboda biyayya ga jam'iyyarsa ya haƙura wannan ya kai ga ya rasa mulkin jihar Kaduna kuma ita ma PDP ta rasa mulkin jihar Kaduna to maimakon ta ci gaba da kyautata masa akan wannan biyayya da ya ma jam'iyya a jiha da tarayya sai aka nemi a danne shi a dakile shi gogewarsa da kwarewarsa akan harkokin mulki ba su zama jam'iyyar PDP wani kayan ado ba asali da ya nemi ya sake yin takara 2019 aka danne shi zuwa shekara ta 2023 ya sake yin yunkurin ya takara a jam'iyyar PDP na takarar gwamna duk da haka aka sake danne shi wanda idan da a ce watakila shi aka tsayar a matsayin dan takarar gwamna a jihar Kaduna a waɗannan karan da 2019-2023 ba mamaki da jam'iyyar PDP ta sake dawo mulki a jihar Kaduna masoya da kuma kwarewa akan harkokin mulki tun da ya taɓa yi a baya. Duk da haka jam'iyyar PDP na ganin cewa ficewarsa ba zai haifar wa jam'iyyar komai ba gabanin zaɓe da ke tafe. Wannan dama kalamai ne irin na siyasa ai dama bai kamata su ce sun yi babban rashi ba abinda za su nuna cewa ai ko ya tafi ma suna da mafiya saboda sun riga sun yanke tsammani daga gare sa kuma ba su sake ba shi wata dama ba ta gwada kansa a cikin harkokin siyasar jihar Kaduna dama sun danne shi nema suke yi ya tafi ya ba su wuri to kuma ba zai yi ba ga inda ake kaunarka ake son ka ake tattalin ka kuma wannan gwamnatin jihar Kaduna ta jam'iyyar APC tana zawarcin duk wasu jigogin siyasa daga wasu jam'iyyu ba ma jam'iyyar PDP ba da su zo a haɗa kai domin ciyar da jihar Kaduna gaba musamman kawo ƙarshen matsalar tsaro da matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fama da ita to in ba haɗa kai ba an kawo waɗanda
suke da wata gogewa da sanayya a daga bangarori da dama jihar Kaduna ba za ta ci gaba ba kamar yadda ya kamata. Saboda haka dole su faɗi haka, amma duk wanda ya san harkar siyasa ya san cewa ko na kwana ɗaya aka ce ka taɓa yin gwamna to kana da ƙwarewa da gogewa kan harkar siyasa da bai kamata jam'iyya ce watsi da kai ba. Saboda haka in lokacin zabe na gaba za su gane cewa yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci, kuma fitarsa tana da tasiri ko ba ta da tasiri. Malam Nuhu Mai Fada malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke nan Kaduna kuma dan jam'iyyar APC kenan ke bayyana goyon bayansa akan matakin da dalatan zazzau Muktara Malam Yaro ya dauka na komawa jam'iyyar APC. Shi kuwa matashin dan siyasa a karamar hukumar Igabi Comrade Abdulkarim A Bako ya bulla cikin shirin ne, yana mai bayyana cewa APC ta taka rawar gani a karamar hukumar su ta Igabi. Abinda zamu iya cewa shine mai girma gwamna mai hangin ne sani to yadda ya duba ya hangu yadda ya kamata a tafi da jahan shine a raya karkara bayan cewa biranen jahar an riga an raya su. So yana ta kokari ne ta yadda za a farfado da karkarun jahan domin su masu zamanto sun dauki ido ga masu zuba hannun jari. Kuma muna fata nan da lokaci kaɗan za a ga abin a ƙasa insha Allah. Ana ta korafe cewa su ba har yanzu ba su fara gani a ƙasa ba daga wannan gwamnati, amma bar su a baya. Me za ka ce? Abin da zan ce shi ne wannan yanki namu muna karkashin jagorancin zakagoran dan siyasa Malam Yusuf Ibrahim Zelani. So kuma abinda zamu ce shekarun da dauka gaba daya baya mun gani a ƙasa, sannan shugaban karamar hukumar mu Malam Jabir Khamis mun gani a ƙasa shi ma yayi. So a bangaren jaha kuma yaushe aka fara gwamnatin jaha, sannan a hakan ma mun gani a ƙasa dan mun ga mai girma gwamna ya kaddamar da titi a tituna cikin karamar hukumar. Mun gani ya dau ya bada da titi mai tsawon kusan kilometer 30 wanda je ta birnin Yoro da sauransu wanda duk cikin karamar hukumar Igabi ne. Don haka mun gani a ƙasa siriya wanda muke kira ga mutane shine a ƙara ma gwamnatin lokaci aƙalla ta samu shekara ɗaya da rabi zuwa biyu daga nan ne za a siya mata alƙalanci. Kirana ga al'ummar Igabi shine mu haɗa kai mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kada bambancin siyasa ya dinga raba mu, a ya zamanto mun haɗe kai wurin cigaban karamar hukumar mu da jihar mu baki ɗaya. Matashin ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Gabi Comrade Abdulkarim A Bako kenan. Masu sauraro za ku iya shigowa shirin daga ko ina a kuke a faɗin ƙasar nan, da haka kuma shirin kowa ya ɗibo da zafi bakinsa ya kammala. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na kafar YCMC Media Kaduna Nigeria, sai aboki ya gabatar da shirin Fatima Ahmad Mahuta, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube da kuma TikTok don samun wasu shirye-shiryen.